ai nake faɗa miki na kurɓi iya soyayya. Ai ina faɗa miki gaba ɗaya je kin hargitsa min lissafi. Da gaske? Wallahi ta kaunar ki fa na gaya miki ta yi mamaya fa. Ai na riga kin gama mamaye kuɗi. Ta ganta nan ta dawo. Kawai ki je bani waya. To shikenan. Kai hauka ake yi ai da yamma ma sai na dawo. To Allah ya kawo ka lafiya. Kai sai ka zo. Godiya nake yi. Na gode. Ka ji wakati. Ita ce fa ta fara zuwa Abuja karbo iPhone 16. Da Allah ki tafi a hankali. Tabbas. Ba da Tabbas. Sandiran nan ma mai BMW ne ajiye ta ina gawa. An dawo kenan. An dawo da yawan tsallaken ke. Mutanen kuna ta nan kenan. Ha? Mutumi na. Yanzu aka sauke mutuniyan nan ina gaya ma a mota. Dan haba. Haba dan Allah. Haba dan Allah. Dan Allah. Haba. Ku faɗi alkhairi mana dan Allah. Yanzu ku zunga aibata mutum. Yanzu kuka san me ta je ta yi kawai dole sai kun faɗa ku take labin ku an gwano su. Haba malam kankare na mana hankali mana. Amma ba haka gaskiya ba. Wai aka zo ka wani tsini. Aka wani Wannan abin da kuka faɗa ba komai na yadda ni dan zaman banza ne. Amma kar ku manta faɗar ma'aiki ne fale kula kaira aure su ka faɗa alkhairi ko ka shiru to ina ruwanku ko da ma wani abun ta je ta aikata ma ina ruwanku da shiga laifin da ba da ku ba tsakanin fa ba da ubangijin sa ne fa amma yanzu ba ka da tabbacin me da je ta aikata me ya faru me ya daga ciki ba ka da tabbaci amma ka shiga hurumin da ba naka ba karfa ka manta fa zato zunubi ko da ya kasance gaskiya fa karfa ku manta fa wannan kalmar da kuka faɗa ba sai an tsaye da ku a ranar gobe alkiyama da ku da ita din cewar sai an muku wannan hisabi akan abin da kuka faɗa kun gani ido da ido ba ku gani ba amma kuma kun yi shaida akan abin da ba shi kenan ba mu duk abin da aka ce ma ma'aiki ya faɗa to mu muna koyi da sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu da abin da ce annabi ya faɗa to mu muna koyi da shi in Allah da mun daina wannan sana'a yawwa zauna ina ga wa ne gida